Sunwan. Sai dai shi yana da mata. To kuma dai mai ba dai bari mu kiyashin zuwa. Adama. Adamma, okay. To Adamma kamar yadda kika buƙaci Ayya saurayin ki loyalty test akan ki gane cewa ke ce kamar yadda kike proudin shi ne. To shi muka zo yanzu haka. Saboda haka me sunan saurayin ki? Sunan shi Adamu. Wai Adama Adamu wannan jarrabawa. To Allah ke aka faɗi ma akwai matsala. Wallahi zai faɗuwa wannan ga miki wannan ga da musanan ma bari kira shi. Sunwan ko tu? Okay, Sunwan. Sai dai shi yana da mata. To kuma dai mai ba dai bari mu kiyashin. Sunan shi Adamu. Ina neman. Kina neman rigima ko? Kira ya shiga. Hey, abin da Allah ku shi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. To da fatan ina magana da Alhaji Adamu ne ko? To alhamdulillah bukata ta biya. Ni sunana Mr. Kamis kuma muna ɗan yin irin online videos nan ne muna ba da kyaututtuka ga waɗanda suka ci loyalty test namu. Kana ji na mala da mu? To sai muka gamu da wata bayar Allah ta cikin ƙarfin gwiwa ta bamu numban ka ta ce mana sunanka Adamu ta ce mu kira ka za mu tambaye ka wata tambaya ne za mu na so ka gaya mana sunanta idan ka ci tambayan nan to ma'ana ya kasance za mu bata kyauta da za mu bata kenan idan kuma ka faɗi ta rasa wannan kyauta don yanzu haka waya tana hands free ma tana jin ka. Waye kenan? To ai na gama sunan na gama ma wace ce ai. Ina so ka gaya mana yanzu wace ce budurwarka currently wanda kuke tare da ita. Okay. Yawwa shine tambayan yanzu haka tana hands free kuma tana jin ka. Ina jin ka mai gida ina so ka gaya min sunanta ne. Sunanta Adama ne. Adama.